لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. نجرما قمنا سوكتو الحاج أحمد عليو wanda mai girma associated professor commissioner honorable commissioner na religious Sokoto state a doctor kafin a tabbatar da professor din Ibrahim na Jabir Sani Muhammad doctor Jabir Sani Muhammad Jabir ko kuma a ce Jabir Muhammad Sani mai hula mai alhorma sarkin musulmi wanda mai girma sarkin malaman Sokoto ko bai wakilce shi ba da an gane shi an san sultan ya zo. Masu girma ku yi hakuri, kuna da yawa, ba zan iya kawo ku ba gaba daya, amma dai dole a ambaci wakilin mai kaddamarwa. Manya-manyan doctors da other professors da manyan hafizan Qur'ani da shugabannin kungiyoyin addini da ke high table da sauran al'umma, musamman a Sheikh Isa Asalafi da ya zo daga Kebbi State, jama'a hafizan Qur'ani da ɗaliban da ake kira ɗalibai bayan sun haddace Qur'ani da masu sauka da malaman makaranta, musamman shugaban wannan makaranta na Sheikh Ibn Baz a Tahfidh al-Quran ko a Ustaz Sheikh Muhammad Murtala da'a da malaman shi da yan committee makaranta. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yara, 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 kun cika wuri da surutu ba, kuna son ku shiga wuta, kuna son ku je wuta, to ku ba surutu tunda Qur'ani ne ko? Sai mun ga wa'an musulmi cikin ku ko musulma, mu ji ayin tsit. Ashe kuna son aljanna ko? To Allah ya ba ku aljanna. Wake son baba ne ya je wuta? Wake son tsohuwa ta ta je wuta? To ku ba surutu, duk kun bata wuri ga manya, kuma saboda ku muka zo, amma kun lalata wuri da yaya da surutu. Saboda haka sai muna son mu ji kun yi tsit. To Allah shi maku albarka, ku ce amin. Allah shi ba ku Qur'ani, ku ce amin. Allah ya ba iyayenku aljanna. Allah shi ba ku aljanna. A'a, hadda mu ma ku ce amin.
yankuwa ba ni ne kamata in tsaya wannan bagire ba. Na farko dai in jaddada gaisuwa ta musulunci gare ku gaba daya a madadin wanda ya turo ni in wakilce shi fadilatu Dr. Sheikh Imam Abdullahi Balalo chairman GBWIS na Nigeria kuma chairman na hadin kai na kungiyoyin ahli sunna masu magana da yaren turanci da Hausa a Africa a duniya gaba daya. Sheikh Abdullahi Balalo ya umurce ni da farkon magana in karanta muku sallama tashi ta kai ne jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu ne biyu shine Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina shi ya kamata ya wakilci Sheikh Abdullahi Balalo bani ba saboda babba alaka shi da Riyadul Quran dake Katsina da gudun wadda wannan malami Sheikh Muhammad Murtala da'a ya bayar a bangaren Riyadul Quran a Katsina shekaru masu yawa. To Malam Yakubu ya kamata ya zo nan amma akwai manyanci da tsuha wannan shi yasa bai samu dama ya zo ba. Ni kuma da aka ce in zo in yi magana ba zan yi magana mai yawa a wannan bagire ba. Abinda kawai nake so in faɗa shine ba abinda ya tara mana sai yi ma Qur'ani hidima, shine dai ƙololuwa abinda ya tara mu. Yana da kyau duk wanda zai yi magana da wanda zai ba da wani abu na tallafi da waɗanda aka gayyato suka karɓa gayyata a hasani cewa abinda ya tara mu ba saboda Murtala da'a aka taru ba, an taru ne saboda albarkar Qur'ani. Allah da kanshi ya tabbatar da Alƙur'ani littafi ne mai daraja. Allah yana cewa wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura wa man hawlaha. Saboda haka wannan aya Ubangiji ya tabbatar da cewa wannan littafi da aka saukawa manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam littafi ne mai dankare, mai cike, mai kammale da albarka. Wasu shekaru a baya bai kai shekara 30 ba, Turawa sun taɓa gwada kwamfuta, aka sanya Qur'ani a kwamfuta tare da Bible. Ana son kwamfuta ta nuna wanne ne cikinsu anna kwarai. Ai, ba sai na baka labari ba, duniya ta san da wannan labari. Nan take kwamfuta ta yi rejecting Bible kuma ta tabbatar da Alƙur'ani ta hanya red color da kuma green color. Saboda haka Qur'anin nan littafi ne mai cike da albarka, zamane mai albarka, shi ya jawo ma sarakunan musulunci daraja da albarka. Zama Alƙur'ani mai albarka shi ya jawo ma malaman musulunci albarka. Zaman Qur'ani mai albarka shi ya jawo ma dukkan wani ɗalibi da dukkan wani alarama da duk wani tajiri mai zuba kuɗi ne don hidima addini, shi ya yi dalilin shi ma albarka ta shahe shi. Don haka yasa yaranmu suke da albarka. Duk wani mutum da kaji an ce mai albarka ne, to babu shakka ya samu albarka a ƙarƙashin albarkan Alƙur'ani. Musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce mai cike da albarka, ai ta yi albarka ne a dalilin albarkan Qur'ani. Saboda haka yasa duk wanda zai ba da gudunmawa a wannan taro, to ya sani ya ba da gudunmawa ne domin hidiman Alƙur'ani. Ku sani shi wannan Alƙur'ani littafin Allah ne, duk abin da ka bayar Allah ka baiwa. Ku sani wannan littafi ne na Allah, duk abin da kuka yi ƙarƙashin musulunci a ƙarƙashin Alƙur'ani kuka yi. Waɗannan malamai
da shugabannin makaranta da shi jagoran makaranta Mando da daliban nan da iyayensu gaba daya da muka tattara domin lalura wannan makaranta wallahi mun taru ne saboda albarkar Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama wanda yafi ku girma a gaban idon Allah wanda yafi ku girma a gaban Allah shine wanda ya tashi tsaye ya nemi ilimin alqur'ani kuma da ya samu ilimin alqur'ani kuma bai yi bacci ba kuma ya tashi ya sanar da alqur'ani ga wanda bai sani ba kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yace ballighu anni walau aya ku sani shi alqur'anin nan a lokaci dan bada wani tarihi wanda na san a sheik Yahaya na malam boy yafi ni sanin wannan tarihi a shekara 50 da suka wuce da shekara 60 muna kananan yara kwarai babu shakka akwai fitintinu na yawan aljannu da yawan hatsabiban macizai da yawan ban tsoro da firgita wasu ana cewa mayune wasu ana cewa kaza amma da lokacin da islamiyoyin nan suka karbi kira aka bude makarantun islamiya akan mota in direba na tafiya da last speaker yana tafiya da sautin wani Allah ranmu mai karanta Qur'ani da makarantu da sauka irin wannan da ake yi da yawan islamiyoyi yara na bitan Qur'ani kamar yadda aka yi ta dazu yau na tabbatar da ba sai mutun yayi rantsuwa ba an samu ragowa kashi 70 cikin 100 ko 75 na yawan korafe korafe akan maye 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 kon mutu a ce maye kon mutu a ce kamun maye wannan abin ya ragu an koma ma Allah na biyu hatsabiban aljannu dake yawan barazana da lokacin da ana tashaggusau na san lokacin da tashaggusau 12 na dare idan mutane sun biyo suna jin ana kide kide tsakar dare ana hayaniya kama an dauko amarya amma yanzu wannan abin ya zama tarihi da duk inda kasuwa take tsakar dare da ka dinga jin kama ana buki da in kana Sokoto da ka jinan hanyar Wamako da hanyar Ilela bakin ruwa da ka ji ana wani irin kidin dunduha a tsakiyar dare amma yanzu saboda yawaitar Qur'ani har da bakaken macizan nan da ake sahaduwa da su tsakiyar dare yanzu sun zama tarihi yanzu mafi yawa duk inda aljannu ke baje koli alqur'ani ya kore su na san akwai saura amma duk da haka in kun diba abinda ke jawo wannan bukukuwa ne da yan boko da yan siyasa suka kirkiro a je bakin ruwa tale talin dare a kwana ana kidi wannan koku kuka kai kanku a wajen su shi yasa wannan yawan mata yau suke cewa tana da aljannu wane na da aljini wane na da kaza ya kai mai girma commissioner na farko dai ina taya ka murna da Allah ya baka wannan kujera ina kuma ba kai ya kamata in wa murna ba kamata in yi ma dukkan wani mai aqida na ahli sunna murna da aka baka wannan kujera ba dabi'ar gwamnatocin siyasar zamanin yau bace su dauki kujera babba su ba malamin musulunci tsinsa ba dabi'ar su bane sun yi son su ba mashiriri ta mutane amma yanzu gashi Allah ya kai mu ga gwamnatota waɗanda suke dauko cikakken malamin musulunci su ba shi kujera commissioner ya nuna akwai improvement akwai ci gaba ya kamata a ce malaman ku a gwamnati sun kai akalla 10 amma dai tunda mun fara samun daya to ba mamaki dalibi ne kuma nanan na wata ministry biyu to kenan dai an fara ci gaba to ya mai girma commissioner yau kai ba kanin mu bane ni yau ba baban ka bane yau kai ne uba yau kai ne jagora ba ma nuna ma Allah rashin godiya ga duk wanda ya dauko cikin diyan da muka aifa ya ba matsayi wallahi za mu bi shi duk wanda Allah ya girmama wallahi za mu girmama shi don ba mu muka baka ba Allah ya baka amma kana da kalubale mai yawa
amana yan dariqa tana hannunka amana yan izala tana hannunka yau ga haddan kadiriya su wakilin su yana nan amana su da hannunka amana mutanen gargajiya na hannunka yau wanda daiban cewa amana tana hannunka shine dan shi'a don ya fita daga cikin wayannan kungiyoyi amma yau ko Kristan Sokoto state akwai hali da zai shiga cikin hali min al ahwal wanda dole sai ka saurare shi su ma yan shi'a akwai yanayin da zai kama wallahi dole sai ka taimake su domin musulunci gaba ɗaya nasiha ne ba wanda bai iya shiga karkashin nasihan musulunci don haka wannan makaranta wannan yaro ya zo ya baro aiki makarantar shi wanda muke mabuki a yanzu ko muke yi walima a yanzu ɗaiɗai ku ne a Sokoto state ba su da yawa irin structure din makarantar shi yan kadan ne nake da ita a Sokoto state saboda haka gwamnatin Sokoto da masarautar mai alhorma sarkin musulmi da yan siyasar mu da ma'aikata da tajirai kuna buƙatar ku sama wannan bawon Allah hannu domin bai kamata a ce yana ya kai ga wagga nasara amma a je a iske yanayin da makaranta ce take ciki yana buƙatar permanent site kun ba banza saman permanent site ka gaya ma maga takaddawa mako cewa na ce hadda banza sun ba hilaye na permanent site ka gaya mai mai girma gwamnatin Sokoto na ce hadda banza sun ba permanent site to balle Qur'ani na san an yi ma Qur'ani hidima wurare da yawa amma dai don Allah muna mika kokon baranmu a wannan makaranta a sama musu da kakken wuri area mai kyau ko a sai musu ko a dibi inda an mallaka gwamnati abada don a samu yaran nan tunda walima ce da muka yi sama da dalibi 300 banda 70 da sun ka sauke Qur'ani Bakara zuwa Nas don ba mu cika lisawa da Fatiha ba don ta zama jini da kwargo da tsoka na biyu banda 6 da suka haddace Qur'ani banda sama da 30 da suka haddace sama da hizo 30 na Qur'ani banda sauran wa'anda suka kammala harufa na Al-Qur'ani sama da 200 wallahi wannan yaro ya cancanci mu rika hannunai mu kama mai mu taimaka mai shi yasa a Sheikh Abdullahi Balalau har shekaran jiya zuwa yau suna da meeting na sake komawa Niger karo na uku domin neman sasantawa tsakanin fitinar da take tasowa tsakanin Niger da kuma ECOWAS har yanzu za su sake komawa ya kamata ya zo da kai ne a wannan taro mun tattauna muhimmancin shugaban wannan makaranta da tarihin shi gaba daya ko sunan shi aka jiya za a ji murtala da'a ashe ba wanda ya kamata ya da'a sama da murtala da'a domin shi yake biyarin sunan da'a don haka muna fata don Allah mai girma komishina na san gwamnati na da commitment da yawa amma don Allah ku taimaka a sama mishi sauki in an ce yan kudin da za mu tara nan sai an yi amfani da su an sai fili an yi amfani da su an yi gine-gine to za a ji jiki kwarai kuma ga yaran nan sun sauki Qur'ani walima ce da ya kamata a ce mun nuna musu karamci mun karfafa su kamar yadda wata aya ke cewa waliman jaa bihi himlu ba'iri waliman jaa bihi himlu ba'iri himlu ba'iri wa ana bihi za'ir da wannan aya ta suratu yusuf da wani hadisi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam su suka nuna jarumai ana iya kasara ja ana iya bude jaruntaka ga yara da sojoji kaga kamar wannan abinda annabi yusuf alaihi salatu wassalam yace in wanda ya sadaukar da kai yayi gaskiya yayi imani ya dauke mun sa'i amma voluntary ya dauko yace min gashi ni na dauka sai yace dan kara mai loading raqumi ya tafi da shi kun ga wannan malako a kai shi kurkuku za a yi mai kyauta haka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba gaya ma sojoji a madina yace duk wanda ya kashe wani jarumi to an ban mai dukiyar wannan kahiri in ka kashe shi wannan duka hanyoyi ne na
shajja'a mutane don su shiga su bada su sadaukar da kansu ga aikin Allah. Wannan hadisi ne sahihi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku iyayenmu, ya ƴan siyasa, ya sarakuna, ya malamai, domin babban abin bakin ciki shine yanzu Najeriya in ana taro ana so a kaddamar da wani abu, sai ka ji an ce ai gwamna kaza, sai ka ji an ce senator kaza, sai a ce commissioner kaza. Manmakon aiki ne na hidiman Qur'ani, kowa yayi abin da zai iya yi gurgurdon abin da ya sawaka. Yan kasuwa su yi, yan siyasa su yi, talakawa su yi, manya su yi, domin taimakon musulunci wani nau'i ne na kashin baki sai taro. Don me za a ce gwamna kawai? Don me za a ce deputy gwamna kawai? Don me za a ce wani dan siyasa ko senator ko wani abu? Mu taru gaba ɗayan mu nan, kowa ya bada gudunmuwarsa don a nuna ma yaran nan kauna, mu karfafe su, mu nuna musu goyon bayan mu ga wannan karatu na su na Alkur'ani. Bai kamata in tsawaita ba saboda an fara program din very late, kuma ga manya suna saurare na, kuma ba wanda a haya table da zaka ce sai ka gaya mai aya. Amma don kowanne daga cikin su yana iya sanin ayar da ta bada umarni a taimaka, amma ka ba mu aya biyu ko uku ba sai mun fassara ba. Na farko, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijarati. أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم. تبركنا بامتبيو. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة؟ مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Muna roƙon duk wanda Allah ya ba dama, Allah ya bashi iko ya bude kirjinsa, ya bada tallafi. Mai girma commissioner na religious, da kai ke gayyato manyan mutane a zo a tallafa ma islamiyya, kai kake kiran taro tare da professor Mansur MNI don a zo a nuna musu ayoyin gina masallaci da makaranta. To yau Bahauce ya ce iya kattika tika tit, to yau kuma kaina Allah ya dora mana yau za mu ga kuma kaka za a yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba kowa dama, ba gwamnatin Sokoto kadai ba, Allah ya ba kowa dama shi taimaka. Amma saboda Allah muna roƙon Allah ya sa mu wannan taro albarka, Allah shi yi ma waɗannan yara namu albarka, Allah shi albarka ga wannan makaranta, Allah shi albarka ga jagororinta, Allah shi albarka gare mu gaba ɗaya. Ƙungiyar jama'atu Idalatul Bida wa Qamati Sunna Sokoto State ta riko dan wani abu zuwa anjima bayan ciblanta, da mu dawo mu ba da gudunmuwa a madadin Sokoto State. Ai hankuri haraka ta zo musu a girshi, shi ma wanda ya turo ni bai rasa dan sadaka abin da ya bayar. Amma sai bayan shugaban taro ciblanta ya bude, sannan mu zo mu faɗi mai shugaba Abdullahi Balalo ya bayar, bayan sako na fatan alkhairi da albarka. Ni ina son yin amfani da wannan dama in gode ma wannan makaranta da ta amince ta gayyato shugabanmu gaba ɗaya na Najeriya, a Sheikh Abdullahi Balalo. Sako ya same mu, muna rano, muna tsakiyar taro na report na kwamitin Fatun Layya, sai ga wannan message. Don haka yasa abubuwa sun tushe, amma dai mun yi farin ciki. Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Mai girma Sarki Malaman Sokoto,
kai hakuri na tsawaita dan takaita anan don mu bar muku wuri da sauran malamai da jami'ai wayanda ba ku jina ambaci sunayen ku ba sai ayi hakuri mun gode masu small mun gode masu smaller mun gode masu smallest mun gode ma abin nan big mun gode ma bigger mun gode ma biggest saboda haka thank you very much assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh goodbye.